Ɓoyayyen laifi, sihiri. Ya zama dole in yi bayani game da wannan matsala saboda irin illa da matsalolin da take haifarwa a tsakanin al'umma. Tabbas sihiri zai iya yi wa mutum mummunar barna a rayuwarsa, ko da yake ya danganta da muguwar manufar da wani yake da ita a kansa. Idan ya yi sa'a mai sauƙi ce, matsalolinsa za su iya zama da sauƙi, musamman ma in yana ƙoƙarin kiyaye ibadarsa da kuma neman tsarin Allah daga sharrin kowace halitta. Idan kuwa ya rashin sa'a muguwar manufa ce, zai fuskanci uquba da masifu iri daban-daban, waɗanda suka danganci hauka, farfadiya, talauci mai tsanani, mutuwa, nakasa, makanta, rashin aure ko haihuwa, mummunar sha'awa ko rashinta, da sauran munanan abubuwa. Idan na ce zan yi bayani game da irin ɓarnar da mutane suke yi da sihiri, wallahi wani ba zai iya barci ba saboda irin tunanin da zai shiga. Inda matsalar tafi muni ita ce, idan da Allah subhanahu wata'ala zai bayyana asirin waɗanda suke aikata irin wannan mummunan aiki, za ka yi mamakin ganin waɗanda baka taɓa tsammani ba. Shi yasa za ka iya rayuwa da wanda yake yin sa ba tare da ka sani ba, domin a koyaushe yakan yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin babu wanda ya fahimci inda ya sa ƙawa. Ma'auratan da suka gina soyayyarsu bisa yarda da aminci, a yau babu sauran farin ciki a tsakaninsu, kowanne yana zargin ɗan uwansa game da matsalolin da suke fuskanta. Wannan zahiri kenan. Abin da ba su sani ba shine, zai iya yiwuwa wani ne can da ba mamaki babu abin da suka yi masa, amma saboda hassada, baƙin ciki ko wani mugun nufi, ya ɗauki alhakin yin sihirin da sannu a hankali zai iya kawo ƙarshen zamansu. Jama'a, mu nemi tsarin Allah daga duk masu aikata wannan ɗanyen aiki, domin da dama daga al'umma suna cutuwa kafin su fahimci gaskiyar abin da ke damunsu. Ko da yake hakan na da alaƙa da ƙarancin ilimi ko rashin mai da hankali akan al'amuran addini. Allah subhanahu wata'ala ka yi mana katangar ƙarfe daga duk waɗanda suke da wata mummunan manufa a kanmu. Jama'a mu ce amin. Da farko na kasa gane irin tunanin da mutum yake da shi, da zai sai da imaninsa ga shaidan saboda buƙatar ya ga wani ya tagayyara ko ya shiga wani mawuyacin hali. Amma bayan kyakkyawan nazarin abubuwan da suke faruwa a yanzu, na tabbatar cewa kwaɗayi, rashin godiyar Allah, gadara ko takama, jahilci, taurin kai, haɗama, ƙyashi da hassada ba abin da ba za su iya sa mutum ya aikata ba. Babu maganar in tunatar da mutum abin da zai iya biyo bayan amincewarsa wajen ɗaukan sihiri a matsayin mafita a duk lokacin da abubuwa suka cakuɗe masa, domin sihiri yana sahun farko na abubuwan da suke hukunta masu yinsa. Tabbas Allah subhanahu wata'ala baya gyara aikin maɓarnata. Zai iya yiwuwa wani ya yi sanadiyar jefa wasu a wata matsala ko rikici ta hanyar sihiri, amma alƙawari ne ba zai mutu ba sai Allah subhanahu wata'ala ya yi mummunan misali da shi. Idan ya rashin sa'a ma, zai yi mutuwar da za ta haifar masa da baƙaƙen addu'o'i daga duk wanda ya ji abin da ya aikata. Irin mummunan mutuwar da mutum ya yi kuwa kaɗai ta isa ta zayyana masifin da zai iya tararwa a kabarinsa, da kuma sakamakon da zai iya biyo baya a ranar tashin alƙiyama. Ta yaya mutum zai iya bambance tsakanin matsala ko cutar da take da alaƙa da sihiri da wadda zahiri, sakaci, jahilci, mantuwa ko rashin sani suka haifar? Babu yadda za a yi mutum ya iya amsa wannan tambayar idan har bai nemi ilimin da zai ba shi damar sanin hakan ba. Kuskuren tuntuɓar wani boka masifa ce, domin babu wanda ya taɓa tunkarar wani a cikinsu face ya danganta matsalar da ya zo masa da ita da aljanu, sihiri ko maƙiya. Waɗanda suke tuntuɓar su za su fi kowa sanin haka. Duk da cewa malamai da dama sun yi cikakken bayani game da wannan matsalar, ni ma ɗalibinsu ba zan rasa gudunmawar da zan iya bayarwa ba. Don jin abin da na roro daga gare su, sai ka saurari littafin da na sa wa suna Allah ya isa, wanda insha Allah zai fito nan ba da daɗewa ba.